ika ndaudu wata hali ji kan ndaudu isa mu kayo munje kabari ya bokani alhamdulillah ya lokaci lafiya da ma tun can na hoboka kana tafi kana ta zuba waka ina surin kama wallahi abin da ya faru wannan ya son nake ka bani shawara inda ya kamata ka yaro ina so akwai mishi yacin nan kaba dai samu sana aike hannu nan ko dai kwashe siminti ko jarin firjin ko nan yanzu wanga yaro za ka kai koyon doka kankare to menene kasani abin da yana ci a gida yana ci abinci sosai ba abinci da kake ci kai ka bashi shi wai na bashi Allah a gida na hukuma da kwari baka da hankali da kai da shi duk ba Allah ka ba ku abinci ba duk irin kiran ka daga tsali ba da kai na cewa ku sa yayan ku makaranta da su duk iri duk baka ji ba ka di kai da kallon da tsali ba kai ka ga ilimi a'a ilimi na yi cikin kai ka san duk abin da kai har ka ilimi ta kai duk abin da ka ga hidaya ana jima musuguni shi yasa dadin duk abin da zaka yi ka kwashe shawara saboda haka ni na gani da na samu matasa ya cinye kana ba su wofa kamar ruwa to haka ba kuma kai da ganin da yake mamallan shi kasin akwai limitici kuma su ne sun ja gaba cikin kawo jama'a ya hakko da shi da kai ne ka zuwa da bada ilimi gidan gidan ni abin da zai dalla man musu kuni ka gani wurin da kali na san zai san mai zai ya kwashe ni ah haba saboda an ce yayin makotan shi yayin masaye sun zama mutane sanadin ilimi da nan da ka gane ni komai ba sani jike baka daki haka niki kullum min fatalla da tahali ba lakabi yaki da jahilci ana nan ba bado bado a abarba cha cinciya hadu ba mun gidi mutane kai ka wuri ne ka gani